amma akwai yan APC da wanda shegu ne cikin su aka yi a wata jam'iyya sai aka zo aka haife su a APC, to za su iya zagin Abdulaziz Yari. Amma in kai halattaccen dan APC ne, ka tambayi ubanka a APC ya faɗa ma waye Abdulaziz Yari. Assalamu alaikum. Dan Bello, kai ma ka jira, ka san kullun sai ka ce a jira a jira a jira. To da Allah da kai da masu irin tunaninka duk ku dan jira ku saurari bayani na. Dan Bello, ni ban san cewa a heba bincike kake ba. Wallahi ni nayi tunanin bincike kake sai ka zo ka faɗi magana. To a wannan karan dai akwai wai abin da Bahaushe yake cewa to ka saba lamba akan maganar Abdulaziz Yari. Wallahi duk ba bincike kai ba. Kawai dai ka karɓi kuɗin aikinka, ka kuma yi aikinka. In sun biya ka to alhamdulillah, in ba a biya ka ba watakila ba za su biya ba don ka yi aiki ba cikin ilimi ba kuma ba cikin bincike ba. Ka sako sunana, ka ce an tura min naira miliyan 100 wai a kamfani mai Alhikima Islamic Center. Da masu kallon ka da masu sauraron ka duk sun san ni ba haka sunan kamfani na ba. Sunan kamfani na Alhikima Islamic and Traditional Medicine. Sako kamfani na da kai ka ce an samu miliyan 100. Wannan yake tabbatar da cewa duk ma maganganun da ka faɗa akan Abdulaziz Yari wallahi ƙarya kake, kaga kai. Amma tunda ka ce kana da hujja, kawo hujja. Ni dai ban da kamfani mai suna Alhikima Islamic Center, kuma ka ce an tura min naira miliyan 100 wai a ba wa rarara ya zagi Davido. Ka ji tsoron Allah dan Bello. Ba ma aikin miliyan 100 mu, ba fariya nake maka ba. Muna aiki lalle, ana biyan mu kama da waƙoƙin shugaban ƙasa da sanatoci da gwamnoni, amma ka tambaye wanda suke mana aiki ba a miliyan 100 muke yi ba. Miliyan 100 mu ma muna iya bada ta, ba alfahari ba, mun gode wa Allah bisa ni'imar da ya mana. Amma akan miliyan 100 ni ba zan zo ma in baka amsa ba. A'a, ina baka amsa ne akan kayi wa Abdulaziz Yari ƙarya. A cikin ƙaryar da ka masa kuma har ka sako da ni, ka ji tsoron Allah. Ba ni da kamfani mai suna Alhikima Islamic Center. Masu kallon ka masu sani sun ma baka amsa. Sunan kamfani na Alhikima Islamic and Traditional Medicine. Wallahi na ɗau bincike kake. Ashe zama kake ka rubuta, ka haɗa abin da zai ɗau hankalin mutane, sai ka ba su labari, ka ba su tatsuniya. Ka saba irin wannan. Mutane da yawa masu ilimi sun sani, kallon ka ake. Ɗauko labari kake, bai da farko bai da ƙarshe, sai ka ɗau tsakiya. Kawai za ka ce an ba wa da 10,000 ya tafi kasuwa. To da aka bashi aiken shi aka yi ko kuma kyauta aka bashi, haka kake labaranka. Ka ji tsoron Allah. Yan APC da suke magana akan Abdulaziz Yari, duk wani ɗan APC da ɗan halak ne, wallahi ba zai zagi Abdulaziz Yari ba. Amma akwai yan APC da wanda shegu ne, cikin su aka yi a wata jam'iyya sai aka zo aka haife su a APC, to za su iya zagin Abdulaziz Yari. Amma in kai halattaccen ɗan APC ne, ka tambayi ubanka a APC ya faɗa ma waye Abdulaziz Yari. Kakanka ne. Ana zagin Abdulaziz Yari ne saboda a rusa APC a Arewa, domin APCin Arewa ba ta da uba wanda zai iya sadaukar da kuɗi da lokaci a kanta. Shine aka biyo bari a ci mutuncin Abdulaziz Yari. To duk ɗan halak ɗan APC in dai ba shege bane a APC ba zai zagi Abdulaziz Yari ba. Dan Bello, in kayi bincike ka gano ni Alhikiman ne ko kuma wani ne da Allah, sai ka zo ka yi wa mutane bayani, dan ka saba ka yi rufa ka wuce. Assalamu alaikum.